ko bai sai dawa kai wannan mutum ka buwaye mutane da yawa yan kungiyoyin bayan Allah masu kasidun nan sai su shekara ba su iya yin sabuwa ba kuma kai baka da aiki sai ban shi da masoyan shi wai mamman mai washa ta kirari in kun taba ji ni na ji wakan sha kai ba ka ji ni na ji a kirarin da yake masa sai yake cewa wai manzo Allah ne ya bar wasiya Hassan ya yi ba annabi Abdullahi dan Rawaha ya yi ba annabi amma shi bai iya faɗin sunayen su kana ji ko har da ta yi jariri jaro bai san bai ciki ba suka abu da sun yaba annabi to shi kenan sai aka ce to waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta su yaba annabi kai kuma shata ka yabi mutanen annabi wallahi ka san maganganunsa ko ba na ba kai ba har ko shan ruwa ba laifi ba magana ce irin ta masana amma ba zai yi wasu da ba harkar mutane ba ya ne shi kawai su ci wani rage amma shi ba ma wanda abin ke magana ai kamar ibn al-farid wanda bai tukaye masu yawa a kan giya wani bature ya karanta ya ce wallahi tun da Allah da duniya ba wanda ya san giya irin shi ya dauka giya ce irin tasu cewa gonar da nake noma hatsin giya idan aka haifi ɗa gurgu bai taɓa taka ba in aka aje shi a ƙasar ya taka ranar zai miki ya ce idan ka ga mashayi a cikinmu in ka ji ana cewa mutum an haife shi makaho bai taɓa gani ba ran da aka samu mashayi irinmu ya zo ya zauna aka ajiye mutum a gabansa makaho ranar idansa zai mu kyau wallahi sai ya gamu ya ce kurman da ake magana bai taɓa ji ba ya zo ya zauna inda mun sha giya mun yi maye muke hira ya zauna kawai daga ranar kudinsa zai mu shi ne shi bature ya ji wannan wanda ya fi kwasa da ya san da giya su bata fi wannan a ba wanda ya saka giya to haka sha ta yi to yanzu shi taka lafiya bai da aiki sai yaban waɗanda manzo Allah ya yarda da su wallahi duk lura da waɗanda yake ba za ka iske mutanen da suke da girma a wurin annabi suke da muhimmanci to yanzu shi yace zai ba annabi bai zai ce me shi Ibrahim bai faɗa ba ai bai rage wata kalma da wani zai zo to tun da ya gano haka kawai bare shi tun da ya gama komai ni bari in kama shi kawai wai Ibrahim bin Adham wani waje wata ran da asuba kamun asuba ya fito da daddare da alfitar zai ke to sai ga mala'ika jibril ya sauko daga sauri ka san akwai ahwalu haka da wani suka tayi wani da takarda da alƙalami haka ya ji kusan yi wata bishiyar sai ce a rura ne lafiya ka sauko haka ya ce ubangiji ne ce in sauko yanzu rubuta sunan manyan masoyan sa ya kama alƙalami da ke kuma ga shi kusa ke tuwo sai ce ina ciki ya ce a baka ciki yana rubutun shi da sai ce baka ciki sai ce to da Allah ina neman alfarma ina kamun kafa da annabi idan ka gama rubuta sunan manyan masoya Allah ka rubuta ni kuma a ƙasa masoyin su wallahi yana faɗin wannan sai ya hatifi yake ko kuma ce halara kawai ta kira jibril ce ya rubuta shi a sama masoyin mu ya fi masoyin saboda masoyin ya samu hanyar da zai zo mu shi ko masoyin mu ya nemi hanya babu kawai sai kama namu na kyau ya rike saboda haka wannan yana da muhimmanci a wurin kuma ko a duniya ka lura mutumin da yake kaunar ka yayyayi har da kai kasa sai ya zama duk inda ya ga masoyanka zai tsaya ya musu hidima kai ka san matsayin wannan auren ka da to haka wanda suka damu da shi wannan haka su annabi suke so amma shi Ibrahim ya tara ko ina ba wani wuri da zai bari wanda zaka shi kamar yadda annabi ya tara Allah a diwani zaka shi yana cewa wai ya kulu menene me baitin da yake cewa ne wai a wani baiti ne shi yake cewa wai banza Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare ya hana kowa ya zo wurin Allah la sabila illi wasli man tuhibbu shi ya ce faƙon lala a raka siwa idan masoya Allah sun taho za su jefa da Allah na ce ina za ku
ai ba wanda ya sai shaki kamshin zati in ba ni ba, sai dai ni in gan shi ku gani da kyau in na gaisa da shi ku gaisa da ni in ya gaya min ni kuma in gaya muku, amma ba wanda ya sai wuce ne ya jefa da Allah kowa ya. Sai shehu ya ce to idan kuka je wurin annabi ya muku ku ce ai mu ba mu ganka wannan shi ba mu ba mu ganka wannan shi ba kaji ko mu ba mu ganka wannan shi ba. To haka yanzu wanda yake neman wani abu a wurin manzo Allah sai Allah ya masa muwafaka ya yi da shi duk abin da yake nema a can din ya samu. Sannan kuma Allah ya saka masa wata kauna ta shi Abul Fatih yana karanta baitukan shi kai da kaji kasan wannan dai akwai wani abu dai wani alaka na madadi na sirri tsakani wallahi mala. To Allah ya ƙara su kuma Allah ya ƙara ma kariya da yawa. Allah yana son bawa sai ya baibaye shi da kazanta, in ya baibaye shi da kazanta sai ya tara mai makiya sai ya ja shi kuma. Shi yasa sufa suke jin tsoro kaga mutumin da yake da soyayya kuma Allah ya jarabce da wani abu na sabo, suna jin tsoro. Allah bai yin haka kawai. Idan ka ga mutum ya taho cikin mutanen Allah sai kuma Allah ya jarabce shi da makiya ko ya jarabce da wani abu haka, to ka kiyaye bakinka. Kana yi fira da shi ku fira kai da shi, amma ka kiyaye bakinka a kan shi. Ya iya yiwuwa annabi ne fa ya gaya mana hubbatul jannatu bil makari, ba wai mutum ba ma, aljanna ma an kewaye ta ne da kazanta abin ki, kashi, fitsari, jinin haila, allurai, kwalabe, kayoyi, su aka kewaye aljanna. Sai ka zo kana tsallake kashi, kana tsallake fitsari, kana taka kaya, kana tsaki, kawai sai ka ganka aljanna. Ita kuma aljanna sai aka kewaye ta da daloli, kana cikin tsinta wuta, kana cikin tsintar daloli ka da gwalagwalai da ka ji kawai. To haka waliyai Allah yake kewaye su da kazanta. Ba wani wali da zaka ga wani abu ya faru da shi na saba Allah wai zama shi ya sa kanshi, babu. Allah ne ke kewaye shi da abu, ko wasu maganganu su fito daga wurin shi, ko wasu abubuwa su faru, wallahi ba shi ba. Allah ne domin makiya su kewaye shi, sai shi kuma Allah ya tsarkar da shi saboda a riskar da shi wurin. Wannan wani asiri ne na Allah, wani asiri ne na Allah. Shi wa muji yau za ka je na cewa wa ismatul lil auliya garabu, wa ismatul lil auliya arabu, lil anbiya'i wasfu zatin yufradu. Saboda haka Allah ya kara mana soyayya. Hanyar mu dama hanyar soyayya ce, ba ma zargin kowa, ba ma kyaman kowa. Wanda bai zo cikin mu ba mu zage shi, balle namu. Ai shi hannun mu sun hana mu zagin wasu mutane saboda hanyar ma'arifa muke bi. To ina wani kuma? na tashtumu abadan. Gani ko ai sai ka ga wani sannan zaka bada wata magana. To mu ba mu ga wani ba, ba mu ga wani ba, ba mu gani ba. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Saboda haka mu kullun abu mai kyau muka sani kawai, shine Allah. Mun gode. Allah ya kara maka. Amin shehu. Amin shehu. Allah ya kara maka. Amin. Muna jin daɗin irin yaban da ake yi, musamman yanzu yadda Allah ya warware harshen, ya sake turo wani haske na daban kuma bayan an wuce wancan marhalolin. Dama ai sairi ake a wuce nan, daga nan a wuce nan. Ana primary school, an zo secondary, an zo yanzu ka iya zama ma malamin jami'a a faila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.